Barka da zuwa Mujalla TV tashar al'umma. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin ka kasance mutum na farko da zai samu sabbin bidiyon da zarar mun saka su. A can jihar Gombe ne rundunar 'yan sandan jihar ta yi nasarar kama wasu mutane guda uku waɗanda take zargi da aikata mummunar ɗabi'a nan ta garkuwa da mutane. Kamar Yaɓu Dutse da rahoton. Rundunar 'yan sanda ta jihar Gombe ta kama wasu mutane uku da ake zargin masu yin garkuwa da mutane ne da suka addabi al'ummar yankin tudun kwaya da kashere a ƙaramar hukumar Akko, wanda a lokacin gumurzun kama su ne aka kashe ɗaya daga cikinsu. Jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan SP Mary Malum ta yi bayanin cewa sun samu rahoton waɗanda ake zargin 'yan fashi da makami da kuma garkuwa da mutane guda 10 sun kai farmaki gidan wani Abdullahi Abubakar a garin Tumu, wanda wakili ne a majalisar dokoki ta jihar Gombe, suka kuma yi awon gaba da 'ya'yansa mata guda 2. Sakamakon wannan rahoto ne rundunar 'yan sandan ta tura ƙwararrun 'yan sanda masu yaƙi da 'yan fashi da haɗin gwiwar wasu maharba na sa kai, inda suka kai farmaki cikin dajin mai cike da duwatsu, a inda suka yi nasarar kama Daba Yusuf mai shekara 40 da kuma Shehu Sale mai shekara 30, sai kuma Mamman Haruna mai kimanin shekara 35. Ta ƙara da cewa wadda aka kashe 'yan sandan sun harbe shi ne a muƙamuƙi yayin musayar wuta, inda suka ɗauke shi zuwa asibitin ƙwararru na jihar Gombe, a inda likitocin suka tabbatar da ya mutu, yayin da aka samu nasarar ceto 'yan matan da suka kama ba tare da sun yi musu rauni ba. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta ce dukkanin waɗanda aka kama sun tabbatar da laifinsu, sannan suka kai 'yan sanda maɓoyarsu, inda aka samu bindigogi AK-47 tare da alburusai na ratayawa a wuya guda 20 da kuma kayan sojoji da layu da guraye na tsafi da kuma tabar wiwi da sauran miyagun ƙwayoyi, yayin da 'yan sandan ke ci gaba da farautar sauran waɗanda suka tsere. To mu dai a nan sai dai mu ce Allah ya tsare mu da fadawa hannun miyagun mutane. A yayin da waɗancan mutane suka shiga hannun jami'an tsaro bisa zargin su da aikata ba daidai ba, a can jihar Plateau ko wasu mata ne suka ce ba za a bar su a baya ba wajen neman halal, wato neman na kai, inda suke amfani da karfin su wajen aikace-aikace, musamman ma sana'ar nan ta gini, wato leburanci. A rahoton Ibrahim Adamu za ku ji cikakken lamarin. Shekaru da dama matan a jihar Plateau kan mai da hankali wajen yin ayyukan da akasari an fi sanin maza da yin su. Ayyukan kuwa sun hada da gine-gine, noma da fasa duwatsu da dai sauransu. A dai jihar ta Plateau matan sun fi mai da hankali wajen gudanar da irin waɗannan ayyuka masu matukar wahalar gaske. Haka kuma sukan yi aikin babu dare babu rana, domin sukan fito tun da sanyin safiya har zuwa faɗuwar rana. Idan ko aka koma ɓangaren noma, a nan ma matan sun fi mazan mai da hankali wajen gudanar da aikin gonar. Sukan gudanar da dukkanin nau'ikan aikin gonan, kama daga sassabe, shuka da noma. Wasu daga cikin matan da majiyar mu ta samu zantawa da su sun bayyana majiyar tamu cewa babu wani aiki da za su yi ko kuma kasuwanci wanda hakan ne yasa suka rungumi wannan aiki. Wata mata mai shekaru 39 da haihuwa a duniya mai suna Mrs. Agnes Alot ta bayyana majiyar mu cewa ba ta da miji, amma da wannan sana'a ta gine-gine take biyan bukatun kanta da kuma 'ya'yan da ta haifa su 4, inda ta kara da cewa tana yin iyaka kokarinta wajen gudanar da aikin na gini. Ta kuma ce tana jin daɗin hakan. Haka kuma wata mata mai suna Abigail Sunday mai shekaru 27 da haihuwa a duniya da ke yankin tudun wadata ce ita da 'yan uwanta mata sukan yi wannan aiki na gine-gine fiye da maza da suke cikin jihar ta Plateau. Ta ƙara da cewa ta ɗauki lokaci mai tsawo tana gudanar da aikin gine-gine kafin ta canja shawara ta koma makaranta. To Allah ya kyauta, da fatan maza za a tashi a tsaye domin dogaro da kai. Domin samun cikakkun labarai da sauran shirye-shiryenmu, ku ziyarci shafinmu na intanet www.mujalla.com.ng.